masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka, shirin mu koyi rubutun Hausa, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Afirka TV3. Da fatan kuna tare da mu cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka gabatar a shirin da ya gabata, mun yi bayani ne akan suna a harshen Hausa da kashe-kashen suna da kuma yadda ake rubuta suna idan ya zo a farkon jumla da yadda in ya zo a tsakiyar jumla da kuma yadda in ya zo a ƙarshen jumla. An ba manta ba, muka yi bayanin suna na yanka da kuma suna tattarau da suna gagara kirga da kuma ainihin suna gama gari. A shirinmu na yau insha Allahu za mu yi duba akan wata ka'ida ta rubutun Hausa. A nan kuma za mu duba wakilin suna na mallaka. Wakilin suna na mallaka a ƙa'idar rubutun Hausa, kamar yadda masana suka zayyana a cikin rubuce-rubucensu da littattafansu, wanda mai sanya faɗaɗa bincike zai iya koma cikin waɗannan littattafai wanda yake sanannu ne. Mallaka kala biyu ce a harshen Hausa. Akwai doguwar mallaka, akwai gajeriyar mallaka. Akwai doguwar mallaka, akwai gajeriyar mallaka. Ga su za mu rubuta. Idan muka ɗauki kaso na farko, doguwar mallaka, ita irin wannan mallaka ita ake cewa doguwar mallaka. Wato duk inda ɗaya daga cikin wakilan suna na irin wannan mallaka ya zo, to a ƙa'idar rubutun Hausa ana rubuta shi wato wakilin sunan a haɗe yake da junansa, ba a raba su, amma kuma ba a haɗe shi da asalin suna a cikin jumla. Sai mun zo misali za a gane abin daki-daki. To bari mu ga misalan doguwar mallaka ɗin. Misalan doguwar mallaka akwai kalmomi irin su nawa, naka, nata, bari mu goge wannan kafin mu zo gajeriyar mallakan, mu gama da ta farkon. Muna da nawa, naka, nata. Don haka bari mu dawo nan don a gane. A ƙa'idar rubutun Hausa za ka ce nawa, ba nawa ba. Don haka kenan za ka rubuta su ne a haɗe, ba a raba ba. Bari mu mai da su duka da ƙaramin baƙin inda za a fi ganewa. Don haka nawa ba nawa ba, wannan shine daidai, wannan kuskure ne. Naka shine daidai, ka haɗe wakilin suna ɗin na mallaka, amma ba kaka rubuta shi a haka na sannan kai ka ɗin daban. In kai haka kuskure. Sannan ka ce tawa a haɗe daidai, ba tawa a rabe ba. In ka raba kuskure ne. Nasu a haɗe shine daidai, ba nasu a raba ba. To suna nan da yawa, da nawa, da tawa, namu, tamu, naku, taku, nasu, tasu,
nasa, tasa, da kuma naka da taka. Don haka a ƙa'idar rubutun hausa haka ake rubuta su. Misalinsu, bari mu ga misalinsu a cikin jumla yaya za su kasance. Misali, mu ɗauki kalmar nawa mu sa ta a cikin jumla, sai aka ce wannan jakin nawa ne, don haka mai rubutu ya sani cewa kalmar nawa ɗinnan hakan yadda ya rubuta a haɗe shine daidai. Yana nuna wani jaki ce wannan jakin nawa ne. Ko kuma sai ga wata mata ta ce wannan motar tunda mota mace ce a Hausa sai ta zama tawa, su ce tawa ce. Duk da cewa akwai 'yan uwanmu musamman zazzagawa za su iya cewa wannan motar nawa ne, suna iya faɗa haka wani lokacin su ce, amma dai a daidaitacciyar Hausa sai a ce wannan motar tawa ce. Da wani lokacin masu sukan ce moto. To a ƙa'idar daidaitacciyar Hausa za ce wannan motar tawa ce. Sannan za a ce wancan, wanda yake nuna na nesa, wancan gidan nasu ne. Saboda haka kaga mun saka mallaka, doguwar mallaka guda uku a cikin jumla: nawa, tawa, nasu. Yanda muka rubuta su a haɗan nan haka ya kamata a ce kowa yana rubuta su lokacin da ya zo rubutun Hausa. To yanzu mu tafi kan gajeriyar mallaka. Idan mun fahimci doguwar mallaka da yanda ake rubuta ta, to sai mu tafi kan gajeriyar tunda ita ce cikon 'yar uwarta. So ita kuma wannan nau'in mallakar wadda kira gajeriyar mallaka ta sha bamban da doguwar mallaka wadda ta gabata a sama. Domin kuwa a ƙa'idar rubutun Hausa ita wannan mallakar ana haɗe ta ne tare da sunan da ya gabace ta a yayin da suka zo a cikin jumla, ma'ana ba a raba su. Su ne kamar haka. Yanzu misali, mu ɗauki kalmar gida. Gida. To sai nake so in ce gidana a Hausa. Kaga kenan zan ƙara wa wannan kalmar na ko? To bari mu yi plus na. Mu yi alamar tarawa. Gidan aka tara da na ya zama gidana. To don haka a ƙa'idar rubutun Hausa daidai a nan to zai ba mu cewa gidana. Saboda haka a ƙa'idar rubutun Hausa haka ake rubutawa, gidana a haɗe. So da wani zai zo ya rubuta gidana ya haka, gidana, to nan kuskure ne, nan shi ne daidai. Gidana. Suna nan da yawa. In mace ce kaga za ka ce gidan ko sai ya zama plus ta. In ka haɗe sai ya baka me? Gidanta. Gidanta shi ne daidai, ba a raba. Amma wani ya zo shi kuma ya yi haka, ya sa gidan, sannan ya zo ya sa ta a rabe, to sai a ce masa ya kare ka'idar rubutun Hausa, ya gyara. Gidanta.
sai aka ce ma'aikata, ma'aikata, ko ma'aikatar, sai muke so mu ce ma'aikatar mu, sai kai plus ɗinka nan sai kai mu ɗinmu, in ka tashi sai ka haɗe ta ka ce ma'aikatar mu, shine daidai, shine daidai, ma'aikatar mu. Ba za ka rage ma'aikatar da mu ba saboda gajeriyar mallaka ce. To yanzu abin da muke nufi, duk wata mallaka da za ka ce gidana, alƙalamina, takalmina, abincina, to wannan na ɗin da take nuna mallakarka ita ce a Hausa ake cewa gajeriyar mallaka, kuma haɗe ta ake da sunan gidana. Gashi mun gani gidana. Motata, kana da mota kana so ka ce motata, to wannan shine daidai. Amma idan ka ce mota kai ta ɗin daban to kuskure ne, saboda haka masana suka ce motata. Gidanta, ɗan kwalinta a haɗe, jakarta a haɗe, kasanku a haɗe, kuɗinku, kuɗinsa, gobe ne bikinta, gobe asabar bikinta, saboda haka za a haɗe ni, bikinta, bikin da ta ɗin a haɗe suke. Don haka wannan ita ake kira gajeriyar mallaka, saɓanin doguwar mallaka wadda ita raba ta ake. Inda za ka ce biki sai ka ce bikin, bikin sai zama nata, in kun tuna wadda muka yi a baya, bikin nawa, to a nan mallakar za ta rabu. Gidan namu, namu daban a rabe, saɓanin wannan na gajeriyar mallaka. To a nan za mu dasa aya a wannan shiri namu insha Allahu, sai a haɗuwa ta gaba in Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu dora insha Allah.